wannan kuma ya ce Samira Buhari ce ta ce Allah gafarta mala idan ta fashe to zan biya maka, kana cikin mahajjata da zan biyawa, kuma zan gayyace ka walima bude ka ta fara masallaci da zan gina insha Allahu a sama addu'a. Wannan kuma Adamu Muhammad Bello ya ce malam da zarar ta fashe zan aiko maka da miliyan 10 insha Allah. Wannan ya ce sunansa Zaharaddin Elo ya ce malam kenan za ka sha mamaki, domin kuwa idan ta fashe zan gina maka ka ta fara masallaci da islamiyya. Wannan kuma ya ce bin Dalhat daga gobe ya ce malam a taya mu addu'a saura kiris ta fashe. Wanda ya ce in ta fashe za a yi hidindimu malam. Wannan kuma ya ce malam Allah kai mu Disamba. Wannan shi ma Shukura Salim ya ce Allah ƙara malam lafiya, idan ta fashe zan gina masallatai da tallafawa marayu.